الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسول صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi Allah da ya ba mu damar ci gaba da karatuntukan mu a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin sabilul huda a nan unguwar gawan katare da magaram idan ba ku manta ba yau muna 19 da watan ramadan daren 20 wanda ya daidai 19 da watan ramadan shekara ta 1437 Hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 24 ko da watan Juin shekara ta 2016 miladiya muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu fadi Allah sa albarka a cikin shi ya jama'a ba mu gushe ba muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake ce ma suratul Hud wanda sura wannan makkiya ce tana karantar da mu da tsantsar tauhidin Allah subhanahu wataala kun ga inda ta saddaro mun bayani tun daga farko annabawan Allah daki daki yanda kowanne in yazo yana kira ne akan tauhidi kowanne yazo iya kira ne akan kalmar la ilaha illallah shi yasa har za ku ji in aka ce sun karyata annabawa annabin sune suka karyata amanto ai sun karyata annabawa gabaki daya mutanen su ko saboda kowanne annabi akan la ilaha illallah yake kira mun ga labarin annabi Hud annabi Nuhu da fari shine farkon ma'aika annabi Adam sunan shi Abul Bashar baban mutane mun ga labarin annabi Nuhu da irin gogormai da yadda shi da mutanen shi har suka karyata shi shekara 1050 babu wanda suka yi imani da shi illa qalil sai ɗan kadan Allah ya ce mun ga yanda aka yi ruwan tufani aka halakar da duniyar gaba ɗaya wanda duk kaguri a lokacin aka halakar da shi sannan aka gangaro muka ga labarin annabi Hud wanda a jerin annabawa da mun haka ne ma'aika annabi Hud ya zo yayi kira mutane akan tauhidi sun karyata shi Allah subhanahu wataala ya halakar da su aka halakar da su da mi da iska wanda aka aika musu iska da take shiga da bakin su tana huta ta dubura su tana daukan kato tana lafta shi a kasa duk suka aka kohar da su a bisa huskokin su a rubda ciki gaba ɗaya suka halaka to ka iska sai ta zo ta kafa su ko ta dotsa su bayan annabi Hud yanzu mun shiga cikin labarin annabi Salih annabi Salih shi ma yana cikin kira za mu ga yaya ta kwashe da shi da mutanen shi annabawa sun kaso biyu akwai annabawan da sun yi yaki akwai annabawan da basu yi ba yaki akwai annabawan da Allah ya ba su lokacin da duk suka al'umma ta kiya sai Allah ya sa su dauki takobi a dauki yaki a yaki kafure wasu annabawa da dama sun yi wasu annabawa kuma basu yi ba yaki sun yi kira zuwa ga Allah subhanahu wataala mutanen su da suka kiya sai Allah ya gaya musu bakin nan da suka yi imani da ku babu wanda zai sai su addu'a Allah ya tsere da su kuma sai Allah ya dau musu ya halakar da wa'ancan wanda suka kiya hal akwai mas'ala da ake cewa cikin annabawan da suka yi yaki da cikin annabawan da basu yi ba yaki wanne ne suka yi farala na'am anan ma arabu biyo sun ce wanda suka yi wanda suka basu yi ba yo ai kuma in ko gane mizanin abun rasulullahi ba yayi kowane annabi ba yayi yaki ko bai ba
yakuna sosai ma yakuna ma jiya ba yaki dai ba ko to kuma yanzu in ka duba annabi Hud annabi Ibrahim annabi duka daga cikin ulul azam suna daga cikin ulul azam ko bu su bayaki to wanne zaka ce wanne yayi barla to haka zubin annabawa yake akwai wanda Allah ya sa sun dau takobi sun dau kan yaki sun yaki kafurai akwai wanda kuma da suka zo suka yi kira suka ki kira suka yi ta kira mutanen suka ki bi sai Allah ya dau nauyin abin sai ya halaka da kafurai gaba daya haka ake ta yi dukkanin su dai annabawa ne sun yi mu sun yi iyayen mu eh saboda amiqat amiqyas har kullun abin da zaka dora a cikin addini duk farkon daraja ita ce Allah subhanahu wataala abinda Allah yace ba ji ba zancan a saurara shi za a yi abinda Allah yace annabi yazo ya bayyana mu shi ko tukwana duk wani mutum da kake tsammani ko wani babanka ne ko wani mukarrabi ne saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallama yahi babana daraja yahi babanka yahi babanki daraja ko ba haka bane yayi kowa daraja kenan inda aka samu magana annabi sallallahu alaihi wasallama kuma da magana wani baba magana wa za a dauka sallallahu alaihi wasallam sai ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq wannan na Allah kenan shi kuma na annabi qul hadhihi sabili ad'u ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa ma subhanallahi wa ma ana min al-mushrikeen to su ne gaba a tsari kuma yaya suke kuma ya suke Allah ya zabe su Allah ya daukaka su akan mu gabaki daya a jerin annabawa kenan mun ga jiya mun tsaya akan ayat da annabu Saleh yake kiran mutanen shi yake kiran mutanen shi karantota wa ila thamud akhawhum salih muhara daga nan a'udhu billahi minash shaytanir rajim وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب واتو النبي صالح Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi gurin wasu mutane da ake ce ma Samud. Samud kin wannan sunan mutum ne. Shine lattijan su babban su tsohon kakan su shine Samud kin. Sai ya dauki sunan kabilar gaba daya. Wa ila Thamuda sai aka dauki Thamuda mamanu min sarf saboda kabilar gaba daya. Amma inda shi aka dauka shi Samud ila Samudi ai za a ce da wasa laikata saboda ila harfin jar wa ila Thamuda zuwa ga kabilar Thamudawa akhahum saliha Allah ya aiko musu dan uwan su na kabila wanda yake cikin su annabi Saleh shine Salihu annabi Salihu da yazo yayi kiran su kale ya qaumi ibudullah yace ya mutane na ku bautata ma Allah malakum min ilahin gairu ba ku da wani Ubangiji ba ku da wani abun bauta da gaskiya sai shi Allah. Kun ga kowane annabi in yazo yana kira ne akan kalmar tauhidi. Huwa ansha'akum minal ard, kusani Allah shine ya ware ku daga ƙasa. Anan sai ya gaya musu horkon islamin mutum. Horkon islamin mutum menene? Ita ce ƙasa. Allah ya halicci baban mu annabi Adam da mene? Daga ƙasa ko? To ya gaya musu horkon islamu daga ƙasa Allah ya halice mu
farkon islamin mutum menene kasa ce farkon ka na karshe shine kasa ko sannan kuma yace wasta amarakum fiha yasa ku a ciki kuka rayu ya nema ku gina ta ita kasal da gidajen ku da shimke shimke a cikin ku wasta amarakum fiha yace fastaghfiru ku nemi gafarar shi thumma tubu ilaihi ku tuba zuwa ga Allah je mun yi bayanin gafara da tuba in suka hada a guri guda bayanin su ko yanda muka yi bayanin al-islam wal iman mun yi bayanin wannan inna rabbi qaribun mujib ku sani ubangiji na idan kuka roke shi yana kusa da ku kuma zai ba ku amsa qaribun a kusa da ku yake da ikon shi da ilimin shi da sauraron shi da ganin shi da jin shi mujib kuma zai ba ku amsa tambayar ku Allah ya ce ud'uni astajib lakum ku roke ni zan amsa muku wai roƙon Allah ibada ne kuma ya biya maka bukatanka sannan kuma Allah subhanahu wataala yake fushi ga wanda bai ya roƙon shi subhanallah in baka roƙon Allah Allah fushi yake da kai kuma roƙon nashi ibada ne kuma zai biya maka bukatanka Allah yana son mu wallahi Allah yana so mu je mu shiga aljanna shi mu ne muke butulcewa Allah kiyaye kuma Allah sa mu kan hanyar shi kalu ya salih to kaji farkon amsar da suka fara bashi suka ce ya salihu babu ma wani kankauci da ladabi da wani ko baban wani ko wani irin wannan suna dai kawai karara a ce kai salihu ka gani babu ladabi a cikin magana suka ce kad kunta fina marjuwa a da ho kai muna tsammanin kai babba ne fa a cikin mutumin kirki ne fa kabla hada ka zo kamun ka zo mu da wannan magana taka ta Allah ɗaya ce mu da muke tsammanin ka shugabance mu ma mu da muke tsammanin in wani shugaba za a dora a cikin mu dora ka mu da muke ganin ka latijan kirki in menene mu zo mu tambaye ka shawara to da fa kai muna ganin darajar ka fa muna ganin ka da girma kamun ka zo ka ce mu Allah ɗaya ne fa amma ya kai salihu ka zo ka ce Allah ɗaya ne kamar kai da muna ganin mu a idan ka idan mu muna ganin ka babban mutum kabla hada ka mu wannan magana ta kafa to yanzu menene gaba atanhana an na'budu ma ya'budu aba ana aba'una yanzu kai salihu ka zo ka hana mu mu bauta tama abinda uwayenmu da kakannu muka isko suna bauta mu abinda muka gada tincincin kai yanzu a kirikiri kawai ka huto ka ce mu ba haka nan bane to wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilaihi murib mu da mun muna shakka ma akan abinda kake kiran namu kace Allah ɗaya ne kuma murib ka ƙara mu shakka bisa shakka shikenan kawai mu gumi rabu da kai wai magana yanda take a da wai suna ganin darajar shi sun dauke shi latijan kirki da yazo ce musu la ilaha illallah to duka shikenan wannan ba daraja yanzu mu da kai babu wani ya bata alaka gaba daya sai kaka gaba قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير النبي صالح شيكم يا ميدا مسلم غنا يتي يا قومي أرأيتم إن كنت على بينة من ربي يا متانينا ينزو إنا كم بسا حجوجي na annabtaka Allah ya bani annabtaka da rahama daga gare shi daga gurin ubangiji na wa atani minhu rahama ya bani rahama ita ce annabtaka da hujjoji to faman yansuruni minallahi in asaitu in na kyale na boye na bi abinda kuke so dan ku ga girman nau wane ne daga cikin ku zai taimake ni in Allah ya damke ni babu wane ne in Allah ya kama ni zai zo ya taimaka min a cikin ku in har na boye ai soso suke ya boye su ma shikenan abidan su dinga garin darajar shi eh domin diyawa jarabta haka ne da ka huto kana fadin gaskiya zaka ga samu turjiya
zaka samu turjiya da ka fito kana tabbaka sunna kana bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam in wani mai gidanka ne ka ga yana hararanka in wani mai baka ne ya damke in wani mai ganin darajar ka ne kauda kai to in ka samu turjiya wannan anan ake samun kasuli sai ya komo ya bi su sai ya kyale to shikenan a daidai tu kuma jarabta ce dama dan Allah ya jarabta ku ya ga wanda yayi da gaske da wanda bai yayi da gaske ko kasuwa kake idan ka daina abinda Allah baya so ka dada fara misali kana saida giya kana saida duk abinda Allah baya so sai ka ji wa'azi ka tuba ga Allah to ba haka ba kawai haka nan za a ci gaba da kai sai an jarabta ka an ga wai lalle da gaske ne ka tuba ko ku dan wata manuwa ne kawai so ne kake kama mutane wa Allah zai jarabta ka kasuwar riba da kake ci ta fari sai kaga ta fara ragewa ka buga nan ya rage ka buga nan ya rage saboda ka fasa sai da wancan lokacin abinda Allah baya so idan ka jimre aka ga lalle imaninka da Allah haka ne sai Allah kuma ya lullumka maka dukiyarka jarabta ce wasu kuma daga sun daina in suka shiga jarabta sai su koma su ce ina zai ga da fari bai bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallama komai yana tahiya daidai mashi ne a gurin shi bai da problem da ya kama sunna yana bi da ita sai nan problem nan idan mushkila can mushkila to jarabta ce sai ka rike saboda annabi ya ga mu daman kamar damkalgaro shine sai ka rike ka tahiya haka nan dan lokaci ne Allah ya jarabta ka Allah ya ga imanin ka lalle ka bi sai Allah ya lullumka maka biyayya ga Allah ya jama'a batta kawo ci baya ka sa a cikin kanka duk biyayya da Allah ita ce ci gaba zaka samu duniya ka samu lahira amma sai ka samu jarabta sai an jarabta ka an ga imanin ka da gaske ne kake ko ba da gaske bane zaka samu matsaloli iri-iri sai ka jarabta ka ci jarrabawa idan ka ci jarraba zaka komin ka ya canza bi iznillahi azza wa jalla haka al'amarin yake tahiya sai ya ce musulmi ne wa atani minhu rahmatan ya bani rahmash ta'annabtaka faman yansuruni min allahi in asaitu inna qali na koyi nabi abinda ku kuke so dan ku yarda da ni dan ku ga darajata in Allah ya damke ni to wa zai kama ni wa zai taimako ni daga cikin ku fama taziidunani ghayra tahsir ku duba da kyau wannan aya fama taziidunani ghayra tahsir zaka ji kamar mutun ya ce ai ba komai ba ake kuke kara mini sai asara yo shi annabi akan asara yake ba haka nan bane duba da kyau wannan aya babu abinda ko da yaushe ku zo kuka gaya mini magana ta umbi ku babu abinda nake karuwa da shi a gare ku sai ganin tabewa ku sai ganin kun tabe kun kara tabewa saboda da kun bi Allah da kun bi ni na gaya muku abinda Allah yake so haka yake ne duk maganar ku batta kara mini komi sai dai in kara ganin asarar ku tabewa kuma ta ziduna ni gairu tahsir buku kara mini komi sai ganin asara akan ku kuna cikin asara kuna cikin tabewa kun butulce ma annabin Allah sai kaka gaba wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب كن سان الله سبحانه وتعالى iya ba annabawan shi mu'jiza mu'jiza ita ce annabi zai roki Allah ayi kaza kuma ayi abu kuma Allah ya hudo mun annabin yazo da wani abu da ake ce ma gagara misali ba mun ga annabi Musa ba da suka tada zakuna da macizai da menene annabi Musa da me yazo da sanda ko ya je wata ta zama kamar macijin duk ta share abin da suka wannan suka kirkiro na sihiri kuma ta koma sandata to wannan mu'jiza ce gagara misali kenan ba mun ga annabi Isa annabi Isa a zamanin shi menene likita ce take tashe ko sai Allah ya kawo annabin shi yake ta da matacce wani likita zai yi wannan sai ya mutu sai ya roki Allah sai ya tashi
wanda aka aihuwa ma tun an aihe shi ma wanda aka kurma bai yaji sai ya addu'a sai ya duhara ji har ya hika ji kai mai kunna in baka onkwale wani da wadata yau kutare su warke daga ya musu addu'a to ka gani mu'jiza ce wannan to annabi salihu anan sai suka ce to ai mu ba mu ga ba abin da ka zo mu da shi me kuke so sai suka tattaru suka ce to wannan katon dutsen na garin mu so muke muna kallon shi yana kuda ya barke taguwa ta fito daga cikin shi ku duba ho magana wannan dutsi ya aiho taguwa taguwa ba sai dai ba taguwa ta aiho ta suka ce a za gani jewa a cikin tafsirai cewa hatta da taguwa yayin da suka zana suka ce taguwa mai kaza mai kaza mai kaza da abubuwa wanda ba na taguwa ba ma dutsi yayin na kuda ya bare taguwa ta fito ai da mamaki suka ce to in kai wannan yace in nayi wannan kun roke kun yarda suka ce eh sai ku roki Allah kama annabi Isa a lokacin da suka ce su ma ba sun ce mai ba ya roki Allah ya sauko musu ma'ida ta minan samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka yace sai ka sauko mu kabaki daga sama katan tabul amanje da abinci a sama kala kala mu tattaru mu ci sai mu sallalle daga gurin Allah kai annabi Isa mai Allah yace musu yace to zan roki Allah a sabko Allah yace to in na sabko wa kuma duk in kuka ci duk wanda bai ba imani kuma zan halaka shi sai suka ce a kal a sabko kal a sabko ai ba a sabko ta ba ba a sabko ma ai dadin wannan ta suka a kal a sabko Allah ya sun sani sun sani sarai Allah ne Allah yace zai sabko in ya sabko amma duk fa mai kafir bi aje fa azabahu azaban la yu'adhib ahadan min al-alamin zan azabtar da shi azaba banna azabtar da wani a duniya irin wannan azaba da zan yi mai sai suka ce kal asabu to wannan abu ne ya wuce rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama'i in ka karanta ta ba a cikin addu'a mu take eh dan naji wasu a gurin addu'a suna rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama'i yanzu Allah zai sauko ma tabul amince daga sama sai da kai rabbana atina fid dunya hasana rabbana sami'na inna nasmina munadiyan yunadi lil iman amma ka ce rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama'i in ka karanta za baka ladan ka karanta qur'ani amma ba kai ba addu'a addu'a wannan ta annabi Isa ce wanda kuma su ma da suka ga kul ta suka kai asabko ba asabko ta ba ma ma'ida din ma asalin ba asabko ta ba eh balle yanzu su ma ba asabko musu balle kai yanzu ka dinga neman ma'ida ta binne samai ka baki daga sama to annabi Salihu sai roki Allah suna kallo suka tattaru dutsin na garin nasu ya barke taguwa ta fito yanda suka wadi to idan ka roki Allah to akwai jarabta a cikin mu za a jarraba ku to aka ce annal ma'a qismatun bainakum rijiyar ku gurin shan ruwan ku na garin ku to yanzu a raba biyu rana guda ku sha rana guda ta taguwa ci za a jarabta su suma ba sun sa ba an hudo taguwa ai sai ta zama ibtilai taguwan nan naqatul lahi ce taguwa ce ta Allah mu'jiza ce ta annabi Salihu yau in ta zo take shan ruwa in ta zo za ta shanye ruwan duka gobe ya malalo kuma sai ku ku sha da ku dauki ruwan ku na ran nan ku dauki na gobe dan a ga sun cin majarrabawa ko ba su cin majarrabawa ana haka ana haka ana haka ina sai suka kasa cin majarrabawa sai suka fara shawara cewa mu honan taguwa ta ishe mu honan taguwa tana shanye mu ruwa wa qala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha annabin Allah Salihu ya gaya musu taguwar Allah cewa mu'jiza cewa kukkura bude ta sai aka fara shiga ɗakin shawara tafsiri ya ce akwai wani ashiqa samuda mafi tsiyatar su tafsiri ya ce shi ne sunan shi kuddaru shi ya je ya soke ta shi ya je ya kashe taguwar wannan da suka taro aka tashi a je a kashe taguwar wannan Salihu ya musu kashe di ya musu kashe di kansu taba tawa amma sai da suka kashe taguwar wannan a wata ruwaya an ce aka ridi dan hadadinta ya koma cikin uwashi shine zai hutu ranar kiyama Allahu a'lam bi sihhatil hadith
wato alamatu sa'atul kubra ta guwa zata hutu ita ce zata hutu wadannan ta ne zata hutu zai hutu Allahu alam amma akan ruwaya mafi rijaye dan nata ne ya koma cikin kakashi shine zai hutu iya cikin alamatu sa'a al kubra alamomin tashin kiyama manya manya ya koma zai hutu ba a cikin alamun tashin kiyama manya manya mi ne ne anan Allah ya ba su mu'jiza an kawo musu mu'jiza ta Annabi Salihu kuma sun karya abu kenan sai mi bus ci mu jarrabawa kenan sai azaba halakar da su zai wanda ya soke taguwa ana ce mai kudaru tafsiri yayi bayani wani mutum ne dan gajere ko da yake kau gajerun mutane su ce wani abu dan gajere ne amma ya je soke ta sai Allah ya ce mi wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya wannan ya mutane na wannan taguwa ta Allah ce aya ce a gare ku fadaruha ta'kul fi ardillah ku barta ta dinga cin abinci a kasal Allah wala tamassuha bisu kada ku dandana mata mugun abu ku shaheta da su fa ya'khudhukum adaban karim azaba makusanciya shine ta nan duniya karim din wannan ta nan duniya kamun azabul lahira ta zo mu idan kuka soke ta ko kashe ta azaba za ta shahe ku a nan duniya a ina aka yi taro ita wai ta shanye musu ruwa su ko su suka sa aka hudo musu ita ma kuma suka kashe ta sai kaka gaba fa aqruha fa qalat tamattu fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghayru makdhub fa aqruha sai suka soke ta da suka kashe ta fa qalat tamattu fi darikum annabi salihu yace to ku dan ji dadi kadan a cikin gidajen ku tamattu shine dan jin dadi dan shakatawa kadan meke kawa ka sarara sai ba su mine dele kwana uku talata ayyam kwana uku kun ji dele kin da ya ba su kwana uku ya muku saura azaba za a muku magana ta kare ya ga ma Allah zalika wa'dun ghayru makdhub wannan alƙawali ne ghayru makdhub ai ghayra kadhib ba ƙarya bane alƙawali ne ba ƙarya bane ba hallaka ku zai azabtar da ku zai magana ta kare kun sa Allah ya hudo ta go kuma kun ki imani kun soke ta go kun ƙaryata azabtar da ku zai shikenan sai kaka gaba falamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'a وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَمِنْ خِزْيِ يَوْمِئِذٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ Allah subhanahu wa ta'ala yace falamma jaa amruna yayin da al'amarin mu yazo bayan kwana uku Annabi Salihu ba tayi ba ku zamna ku dan shi dadi ku meke kwana uku ko to lokacin da kwana uku ya zo ya gama najjaina saliha Allah ya ce sai muka tsere da annabi muka tsere da salihu walladhina amanu ma'ahu da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi bi rahmatin minna da rahama jin kai daga gare mu inji Allah wa min khizi yawma iz kuma daga azabal wannan rana khizikin wannan azaba ce muka tsere da shi daga kumiyata khizi azaba ce a nan gurin daga azabal wannan rana muka tsere da shi da waɗanda suka yi imani da shi inna rabbaka huwal qawiyul aziz lalle ubangijinka shine alqawi wanda yafi kowa ƙarfi al aziz kuma magwai inna rabbaka huwal qawi al aziz alqawi alqahir ya rinjaye su ya yi su ƙarfi duk ƙarfin da kike shi Allah ya yi su kuma magwai ne yana adalci akan duk hukumce-hukumcen shi wa akhadha alladhina zalamu sayhata wa akhadha alladhina zalamu sayhata fa asbahu fi darihim jathimin subhanallah ku duba inda aka halakar da su waɗanda suka zalunci kansu
sai Allah ya ce mai fa akhadha alladhina zalamu sayha sayha to kin wannan tsawa a wani guri za ku ga an ce da kasa ta girgiza aka musu tsawa shikenan malaika ya musu kyaliya shikenan gaba ɗaya suka fadi rub duk sun mutu kawai shikenan magana ta kare kyaliya kawai aka musu tsawa fa asbahu fi diyarihim jathimin suka wayi gari a cikin gidajensu suna rubda ciki a matattu a mace kattanewa hajjiji da kai suke wa yanda ya kamata amma malaika ɗaya da ya musu kyaliya shikenan malaika ɗaya da ya musu tsawa shikenan to wai malaikan shi yaya yake jindullahi kenan shi yasa ku gane cewa mala'iku kalma ce ta kun fayakun shi mala'ikan ya yake gauɗa gauɗin ƙatta ne wanda ku shi ba labarin annabi Musa da ya tura su je su ga iri-irin su ne wa birnin Ariha iri-irin su ne irin wannan ƙatin mutanen ne ba annabi Musa da ya tura mutanen su a je a yi inspecte a zo a bashi labari za su je su yake su inda Allah ya ce su ta yi irin wannan gauɗa gauɗin mutanen ya tura mutanen da suka je su uku ko su biyu a cikin ruwaya Yushau da Khalid suka shiga gidan wani ɗan sarmayi suka ɓace ma suka rasa ƙofar ko arme bai yi ba ya tahiya ɗan sai wani kayan cehonan shi da ya zo gidan shi sai isko kamar mutane ga su nan kamar tattabaru sai ya ɗauko su a hannu yake leƙawa haka haka wa muke a gurinsu haka za su ɗauke mu suna leƙa ga shi da kunne irin nasu da hanci irin nasu kuma muna magana suna ji ku duba irin mutanen yadda suke ba ya kai su gidan sarki ya ce ga wasu irin halitta to don ƙarfin imani suka ce mai mi sarki ya tambaye su ku suwaye kuma ana magana kamar ka ɗau tattabara haka suke muke a wurinsu kuma tana magana kana magana suka ce mu mutanen annabi Musa ne ya turo mu zo mu gan ku za mu zo mu kalkashe ku ku za ku zo ku kalkashe mu suka ce haka na so su da ɗaya ɗaya ku je ku zo to irin wannan mutanen ina za ka shiga da su mala'ika ya ce musu kai shi kenan da suka mutu ku duba fa to shi mala'ikan ya yake duk girmansu su wannan kan tarihinsu da suka zo dama nan Musa ya ce in kuka zo abinda ko gani kal ku gaya ma kowa ku zo ku gaya mini da suka zo gurin mutanen biyu sai suka shiga gari ɗaya ya zo gurin annabi Musa da suka shiga gari daga an tambaye su kakace ai wasu katun mutane ne ina mu ina su wannan mutane duk suka ruɗa ƴan garin gaba ɗaya mutanen aka tattara a ƙofa annabi Musa suka ce ya Musa mu fa wannan garin birnin Ariha ba na shi kuma shewa annabi Musa ya ta musu wa'azi ku je tunda Allah ya ce zai taimake mu ku shirya mu tahi Allah zai ba mu nasara mu kalkashe su suka ce a gaskiya ma da mu fiha mu ba ma je ba mata wannan katin suna nan da ƙarshe har suka ga annabi Musa magana ko suka ce mai fadhhab anta wa rabbuka faqatila suka ce ya Musa ku tayi da kai da ubangijin naka ku yi yakin ku kashe su mu inna hauna qa'idun mu muna nan in kun kashe su mun je mu shiga sun tsorata sun rude sun rikice anan Allah kuma ya jarabce su da ayyamu te kwanukan imuwa saboda wannan magana da suka yi kusan shekara 40 inda ka dora tukunya yau sai a tashi a wuni ana tahiya daga an kwanta sai ga inda ka dora tukunya ne shine a ran nan ne baka tai ba ko ina kusan shekara 40 a wannan shekarun ya nan Musa ya rasu kamun wannan lokaci to irin wannan mutane ne misalin su dan kankan nan gauda gaudan katta ne wanda ya kama yanda ya kamata in ka fada san wani ma da kyan zaka fito kenan ba ji ba kai a ina ya mutai a ya kai kisan su su wannan duk katuntakan su mala'ika ya musu tsawa daga tsawa kawai sai ha shikenan magana ta kare sai kaka gaba ka allam yaghnau fiha ala inna thamud kafaru rabbahum ala bu'dan lithamud Allah sake karantawa ka allam yaghnau fiha ala inna thamud kafaru rabbahum ala bu'dan lithamud Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yace ka allam yaghnau fiha
suka wayi gari wai kace ba taba rayuwarsu ba a garin nan nasu sun mutu magana ta kare duk attakan su kaman ma ba a taba yin su ba ga sunan gauda ga wadan kattan kyariya ta malaika magana ta kare ka allam ya gano hasa ka mabbu su wadatu ba aka zamna da su anan ala aka ce ku saurara inna samuda kafaru rabbahum samudawa sun karyata biyayya sun kafirce daga biyayya ga ubangijin su ala ku saurara buudan li samud nisanta da rahmal Allah ya tabbata ga samudawa sun kafirta Allah ya nisanta su daga rahmar shi magana ta kare shikenan an halakar da su kuma ranar kiyama za su shiga wuta Allah an yi asara bibiyu nan kan gaba ne zai ya yi da bayanin samudawa kamar yadda aka yi bayanin adawa mutanen Salihu kuma yanzu an yi da bayanin kissa yadda ta zo a cikin suratul Hud ta yi da bayanin mutanen annabi Salihu samudawa zaka ga kuma idan ka ci gaba Allah zai ba mu labarin mala'iku da suka yada zango a gurin annabi Ibrahim za su ina za su halakar da mutanen annabi Lut suka biyo wajen annabi Ibrahim suka yada zango hal aka yi wasu abubuwa suka bashi labarin matan shi suka bata labarin cewa za ta aiwu to kan gaba ne yanda muke so insha Allah so muke mu tsaya da karatu daga yau saboda goma ta karshe ta shiga ana bukatar hutu domin a tashi da dare ana bukata jikinka yana da haƙi so ake ka dinga tashi da dare goma ta karshen wannan karaya ta ya jama'a watan Ramadan wata ne mai albarka wata ne Allah da farallar shi ya fifita watan Ramadan a dukkan shekara a kowane watanni sannan kuma kwana goma na cikin Ramadan ya fifita shi a sauran kwanuka na cikin watan gaba daya sannan kuma a cikin kwanan goma akwai dare daya wanda Allah ya fifita shi akan duka darurruka idan Ramadan ya zo kare shi annabi tuntunewa yake yi shudda mai idara ya irme gaftan shi a wannan hadisi akwai darasi guda uku na farko ya irme gaftan shi kenan yanzu mai aikin ya tashi sannan kuma ya irme gaftan shi ya tuntune ya yake nisan ta iyalin shi sannan kuma wa ai kaza ahla ya tada yan gidan shi iyalan shi ya tada su ya motsa su na koma ga Allah subhanahu wataala idan ka raye daren wannan guda goma ka samu lailatul qadr annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Allah ya koye shi a cikin daren wannan guda goma dan mu raye daren gabaki daya guda goma idan muna so mu tashi lijittin wajtihadin tukuru mu koma ga Allah sai mun dinga yi muna hutawa kada bayan azumi insha Allah za mu ci gaba da tafsiri wanda za a dinga yin shi sati insha Allah ranar da aka sa za a yi fadi a kuma da sauran karatuttukan mu na masallaci da karatun sira da karatun hadisi da fiqh da duka jadawal din kamar yanda kuka sani amma tafsir daga nan muke so mu tsaida shi insha Allah dan a ba mutane damar bota ta mu ubangiji raye darrukan wannan guda goma lokaci ne na atashi ya jama'a kowa iya bukata gurin Allah kowa ma bukaci ne da kai wasu bukatunka wanda daga kai sai Allah to wannan lokaci ne naka gaya mai lokaci ne naka wanka da zunubi lokaci ne naka ma Allah jirbini ka mai da kanka lalle kai bawa ne domin Allah shine yake so mu mushi jirbini Allahu wanda ake ma ilha'u nana cewa ga tambaya duk abin da ya ma cikas ka doshe shi da wannan kwana goma sai ka ga bayan shi bi iznillah kada ka kuskura ka kasa kada ka kuskura ka shantake kada ka kuskura barci ya dauke ka lokaci ne wanda baka sani ba Ramadan na badi kana nan da ranka ko baka nan za a yi shi da yawa muna tare da su Ramadan na bara
amma yanzu suna cikin kasa. An binne su magana ta kare. Da za a tado su mi kuke so da sun ce raka'a guda a cikin ramadan. Ka bari shedan da duniya su jaye ka, su rinjaye ka. An ce an kulle shedan a cikin ramadan ko? To da sauran abubuwa guda uku ai. Dan wannan tambayar ta zo ran nan an ce to me yasa an ce an kulle shedan mai gama-gama me yasa kuma ake fada a cikin ramadan? To ai ba shedan bane kadai yake sa ka fada a cikin ramadan, a cikin rayuwarka. Abubuwa ne guda hudu wanda suke rikita ka, wanda kullum fada kake da su. Shine ala inni bulitu bi arba'in yarminani bi nublin an qausil lahunna dariru, sai ce iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa. Kaga wannan hudun kullum fada kake da kai da su, da iblis dama inna shaitan lakum adu fatakhidhu aduwa, makiyinku ne Allah ya ce karbe shi makiyayi. Wa nafsi rai sai kai kokowa da ita, sai ka tashi tukuru da ranka. An zo daga yaki wata rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun zo, yace musu qadimtum khairal maqdam qadimtum min al ghazwati al asghar ila al ghazwati al akbar. Kun zo hiyayye komowa, amma kun zo daga yaki dan karami zuwa yaki babba. Kaga za su yi mamaki menene yakin babba. Yace yaki da rai, ranka ya jama'a. Rai ta kasu kaso uku. Akwai rai wadda take amara, mai umurni da mugun aiki. Kullun za ka ga umurninta ta sa ka kai mugun aiki. Akwai rai ta tsaka. Rai amara ita ce wadda Allah ya ce mine, inna nafsal amaratun bisu illa ma rahima rabbi, a cikin suratu Yusuf ko? Rai mai umurni ce da mugun aiki, sai wanda Allah ya ci kai. Akwai rai ta biyu ta ce nafsul lawama, la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bi nafsil lawama. Rai nafsil lawama din wannan ta kasu kaso biyu. Akwai lawamatun bil khair, akwai lawamatun bil shar. Akwai mai zarginka da mugun abu, kuma akwai mai zarginka da aikin alheri. Mai zarginka da mugun abu shine in kai mugun abu, sai ran naka ta dinga sa ma ka kara. Mashayin giya ne ya sha kwalba guda ya ta dinga mai fada kamar kai kwalba biyu mana ka zai guda ma ka shanye. Kaga rai ce muguwa wanda ta karkata ina zuwa amara waccan mai mugun aiki. Amma akwai lawamatun bil khair wanda take umurninka da aikin alheri. Ita duk abin da kai na alheri in ka danne sai ka ga ranka tana maka fada, dan mi baka kara ba, dan mi baka yi. Ka ci gaba min da bautar Allah, ka tabbata wannan aiki shi kadai zai tsaya a tare da kai. Ummi ne ne, umma ne ne, tahiya zai ya barka, sai ga ranka tana maka fada. Za ka ga mutum wani bi in ya tsaya daga shi sai ran shi, in ya yi tsokaci ka ga iya nadama akan wasu abubuwa da bai yi ba na alkhairi. To ran shi ta karkata zuwa ga nafsin ta karshe wanda kowa yake so ran shi ta kai wannan guri. Wace ce babbai? Ita ce nafsul mutma'inna, rai nutsatsa wadda Allah ya yabe ta a cikin Alkur'ani, inda Allah ya ce mi, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai nutsatsa, koma gurin gangan cikin ranar kiyama. Allah zai ce ku taso ku shiga cikin bayina managarta, ku je ku shiga aljannata. Kowa sai yake ran shi ta koma mutma'inna. Amma rai ta kasu kaso uku. To bi kenan, iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa, muka ce abu hudu ko? Na farko iblis, mun ga nafsi rai, to akwai duniya. Duniya ita kanta wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbai, sai aka ji shi yana fada iya cewa mi ilayki anni ilayki anni ilayki anni kakki zo mun tafi ba ni wuri. Sahabbai suka duba su ga ba kowa, su ga ba wace ce, suka shiru kuma suka ce ya rasulullah mun ga kana wada katta zo kuma ba mu ganta ba wace ce. Annabi ya ce muslat ilayya dunya, an kwatanta mun duniya ne ta zo kamar wata tsohuwar mace, take ce mini in kana so duk abin da kake so in baka a nan duniya. Annabi ya ce ni ko na kore ta, amma kun san abin da tace mini? Suka ce bu sani. Rasulullah ya ce ta tai mini inna jauta anni falan yanjuwa min ba'daka anni, in kai ka tsere mini
to wanda suke bayan ka bisa isa tsere mu sauran sahabbai da sauran duniya da mu tace mu sababu tsere mata zaka ga duniya ta rudu mutun ta dauke shi ji yake babu ja da baya shi ko yana kanka kare yana kan cikin halaka duniya kenan bayan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabban da in suka ga sun yi riga uku a rayuwarsu zaka sun shiga daki suna ta kuka rigar shi uku kar dai duniyar nan ta kama shi mallar riga nawa gare ka bata kama ka ba Allah kiyaye to kaga duniya kenan duniya kenan iblisu wa duniya wa nafsi wal hawa san zuciya san rai zai ga abu kawai dan san ranka ga gaskiya sai ka bauɗe to cikin azumi menene annabi yace za a darmewa saura nawa to kun ji abin da yasa ake banna uku wannan kana tare da su an darme iblis kenan duk abin da kai ba iblis bai saka zaka ana fada ana cin kai wasu kusa azumin iblis din hobe yana kenan kai ka kirkiro ma kanka da kai da wannan abubuwan guda uku to lokaci ne ya jama'a nan mu koma ga Allah wannan daren guda goma kada wanda ya kuskure ya kasala a tashi a raya suka bujurto ma Allah duk wasu bukatunka kama Allah naci kai ta roƙon Allah Allah zai amshi addu'arka idan ka raya daren wannan guda goma ka tabbatar da ka samu lailatul qadar kuma ku dauke shi darasi lailatul qadar nan fa ba wani abu ne zaka ga ya canza a cikin rayuwarka a dare ne wanda Allah ya fifita shi a dukkan dare dare ɗaya ne ibadar take cikin shi ta yi shekara 83 ko yadda wannan lailatul qadar khairun min alf shahr wata dubu lisan wata dubu shekara nawa ne 83 da yan ka to ibadar shekara 83 in kai ibadar dare guda ka san ba karamin jari bane ka dauka ba karamin jari bane ka dauka ibadar shekara 83 in ka raya dare guda da bauta Allah sannan ka dauke shi darasi ba wani abu zai kaga ya canza a duniya da ake cewa wai kaga lailatul qadar komai ya canza sai ka aba duwatsu sun kwanta ince ya duk wannan zaga ka'aba daga nan dizzance ne ƙarya ce babu shi kitabun rasuli wazin kristanci ne wani ya shiga daki ya ga lailatul qadari suna cewa lailatul qadar wa ya ga babban dare wai sai ya roki Allah ya girma ya cika daki kun da sai sai da aka fasa duk wazin kristan ne wannan ba yadda tushe a musulunci annabi sallallahu alaihi wasallama mu dai ya gaya mu alamin shi kawai a cikin daren wannan goma yake alamun shi menene a rannan zaka ga yanayi yayi daidai wa daida babu zahidi yawa babu dari di yawa kuma zaka ga sama ta yaye tarmamu misali sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace yana sujada a bisa damshi ran lailatul qadar damshi kenan wannan yana nuna ko da rana an yi ruwa ko kuma jiya an yi ruwa kasa dai bata yi da bushewa ba amma zancan zaka ji wani ba a jin kukan kare ba a dukka babu wannan kukan kare ji zaka yi kana da kare a gidanka kullum ma ba hushi be kenan babu lailatul qadar ne dukkan wannan zance ne na mutane dare ne mai daraja iya bukata ka huta ka tashi kuma tukuru ka bautata ma ubangijinka subhanahu wataala al-Aisha ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam in naga lailatul qadari in nazo da raina a lailatul qadari wace addu'a ya kamata in yawaita yi annabi yace ki yawaita allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni a yawaita ta sannan ka yawaita istighfari ka yawaita salloli duk wata bukatarka ta duniya a kwana goma nan kullun sai ka ga yamma Allah duk sujada da kai sai ka ga yamma Allah wannan bukatar taka nafila ce zaka yi ta wadi ko da larabci ko da hausarka akwai ko da hausarka cikin nafila ne ka nemi Allah ya biya ma wannan bukata ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah iya farawa daga faduwar rana zuwa ketawar alfajir saboda haka insha Allah muna roƙon Allah ya ba mu ƙarfin ibada a cikin wannan kwanukan guda goma kuma muna roƙon Allah ya jama'a babban abu ayi ma ƙasar mu addu'a Allah kawo mu zaman lahiya amma ƙasar mu addu'a Allah kawo mu zaman lahiya abinda muke kira da babban murya kowa ya hudda wata siyasa a ranshi wallahi zaman lahiya shi zai baka damar ci gaba da addininka zaman lahiyar mu shine zaman lahiyar iyanmu da matanmu da jikokinmu
mu roki Allah mu dai Allah ba mu zaman lahiya a kasa mu yi ibada mu yanda muke so mu tashi tukuru mu bauta ta mu ubangijin mu kar ka sa siyasa a cikin ranka a cikin zancen zaman lahiya kawai Allah ka mu zaman lahiya idan babu zaman lahiya hirgici mugun abu ne mugun abu ne inda aka hirgita mutane ku dinga ganin abin da ake a television gari guda da mutane da komi da komin su a zo a watsa su ana raba musu abinci loma loma a hannu wan shi bai san ba inda yake baban shi bai san ba inda yake matar ka ba san ba inda kake kowa ya watse kawai gudun mutuwa ya jama'a mu yi addu'a tukuru Allah ka mu zaman lahiya a ƙasa mu roki Allah mu mushi jirbini Allah ya kawo mu zaman lahiya a ƙasa kuma mu duba ƴan uwan mu gaba daya mu dinga ma ƴan uwa addu'a kowa ya dinga ba kowa addu'a mun yi hadisin wanda in kana ma wani dan uwanka addu'a a halin koye Allah zai sa mala'ika kai kuma iya maka addu'a kana Allah ba wani dukiya mala'ika iya kai ma Allah baka Allah ba wani ilimi Allah ka ba wani ilimi mala'ika yana kai ma Allah baka kai kana mai kai kuma mala'ika iya ma kuma ba sharɗi bane ka zo ka ga ya mai na maka addu'a ba ya zo ka yi subu ka zambace shi ka zare mai wani kudi wannan tsakaninka ne da kai da Allah wani dan uwa bai da lahiya kai ta roƙon Allah Allah ba shi lahiya kai ma mala'ika iya tama Allah baka lahiya wani dan uwa iya cikin yaudara yana yaudaran mutane yana cuta a cikin sana'ar shi kai ta roƙon Allah Allah daidaita shi a sana'ar shi shi kuma mala'ika iya tama kai ma Allah daidaita ka riba ce bibiyu ya jama'a kenan mu tashi tukuru yau yake farawa daren 20 annabi Allah ya ce mu Allah ya koye shi a cikin goma akwai hadisai da dama wanda suka nuna daren 27 ne amma an koye shi a cikin goma wannan annabi ya ce ku neme shi a goma ta ƙarshe idan ka raye goma ta ƙarshen ka samu lailatul qadr Allah ba mu iko amin ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawanka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka ba mu ikon bautata maka Allah ka karbi ibadanmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bunta ko mun dacinta Allah ka gwada mana kariya kariya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dacinta ya Allah talibanmu na da magana gaba ki daya wanda za su ta examen Allah ka ba su sa'a ya rabbal alamin rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.